Maza jiran dubu maza. To ga matashi na matasa. Su suna karko ne a kan bisa. Dole kaza za ta yi kyankyasa. Abdullahi Aduwal yana kusa. Bar 'yan mata da kwarkwasa. Yau ana ta yaban hali nasa, dukkanin da fa'i rabbi ya yi masa. Tausayin jama'a nesa ko kusa. Ga maza mun bar dutse, ka zo duk sun rase. Yau magauta sun kuze, igiya ta su an dase. Ga ruwa duka sun matse, kuma ƙasa duka ta tsutse. Ka cike kuma ka matse. Matasan Nijar Faransa mun ce sai Aduwal. Abdullahi Aduwal matashi dan kirki. Kai ne jiya kai ne a yau gobe ma sai aiki. Ɗiban kaya rakumi gudu kuma sai doki. Mai girma mun gaida ne mutane a Faransa. Aduwal ya zo dole ne magauta su ji gunji. Ka sanya ya rai dan zuwanka ya kore firji. Cikin waƙar dole ne in kure maleji. Ka yi ka ƙara a dole ma zancen canji. Kai mana ka ƙara gashi har mun kai keji. Kai ne fili sarari kuma kai ne mai daji. Sai Abdullahi Aduwal sannunka. Muje dai zaki wutan lantarki. Kai ka san aiki. Kai ku ce Abdullahi. sai Abdullahi, Kuma sarkin yaƙi. sai Abdullahi, Shuka ga taki. sai Abdullahi, Mota ai tuƙi. sai Abdullahi, Mai dubin mamaki. sai Abdullahi, An yi maka maki. sai Abdullahi, Aduwal Abdallah. sai Abdullahi, Ka zarce zuwa ne. sai Abdullahi, Muje gaba Aduwal jigon matasa dan kirki. Matashi ne taimakon matasa ja yaƙi. Madaukar haske na kira ka da alkuki. Yunus bebin bebi yau ina yi maka aiki. Dukannin hasadar su gunka ta zama taki. Muje gaba Aduwal ga matashi dan kirki. To. muje Abdullahi matashi dan kirki. Abdullahi Aduwal na matasa gaishe ka, matashi kuma gaida mai ababen mamaki. A farko kuma za ka sanya sunan mai iko. Matashi kuma gaida mai ababen mamaki. Ya ƙagi dare yayi yayi wata har mako. Matashi kuma gaida mai ababen mamaki. Ya san fili har da ɓoye lungu har sako. Matashi kuma gaida mai ababen mamaki. Shi yayi ɗan gargajiya shi ne yayi ɗan boko. Matashi kuma gaida mai ababen mamaki. Su suna karko ne a kan bisa. Abdullahi Aduwal na matasa gaishe ka. Ka ƙara mana nasara mu ba wasu mamaki. Muje Abdullahi matashi dan kirki. Abdullahi Aduwal na matasa gaishe ka, matashi kuma gaida mai ababen mamaki. Ƙara salati ga shugaban duka al'umma. Matashi kuma gaida mai ababen mamaki. Rasulallah don Amina ne ƙarshen kima. Matashi kuma gaida mai ababen mamaki. Mata yaya har da alihi na sa su ma. Matashi kuma gaida mai ababen mamaki. Da jikoki auliya yau zan da himma. Matashi kuma gaida mai ababen mamaki. Albarkar manzo Rasulu samu da ɗauki ma. Abdullahi Aduwal na matasa gaishe ka. Ya san fili har da ɓoye lungu har sako. Muje Abdullahi matashi dan kirki. Abdullahi Aduwal na matasa gaishe ka, matashi kuma gaida mai ababen mamaki. Samura muka ɗauko muna bugawa ɗan kirki. Matashi kuma gaida mai ababen mamaki. Maki mai baiwa dukan magauta mamaki. Matashi kuma gaida mai ababen mamaki. Kayo mun gode muna yabo sarkin yaƙi. Matashi kuma gaida mai ababen mamaki. Robar madara ta yi daban da robar alkaki. Matashi kuma gaida mai ababen mamaki. Kayo mun gode muna yabo sarkin yaƙi. Abdullahi Aduwal na matasa gaishe ka. Matasan Nijar Faransa mun ce
sai ado. Muje Abdullahi matashi dan kirki, Abdullahi Adwal na matasa gaishe ka, matashi kuma gaida mai ababen mamaki. Wurin wasu magana a yanzu dai ta kare, ko da gani zaki fa ya fi karfin kure, akan giwa ba kamo fa sai dai haure, sauran masu bakin cikin fa domin ture, tsakanin su ya su fada ya kaure, a gidan Adwal nan muka yi zama muka tare, Allah ya daɗo arziki ilahu ya hore, sharin mugu ko mahasadan mu ya kare. Muje Abdullahi matashi dan kirki, Abdullahi Adwal na matasa gaishe ka, matashi kuma gaida mai ababen mamaki. Mai girma mun gaida ne mutane a Faransa, Adwal ya zo dole ne magauta su ji gunji, ka sanya yarai dan zuwanka ya kore firiji. Mai girma mun gaida ne mutane a Faransa,